Ala gafata mala. Ala gafata mala. Ai wato ni kaina ina jin daɗi wallahi. Wato ina jin daɗi. Ba abin da ya burge. Wannan gaskiya ne. Yanzu yadda ka rike ibada. Ina ta kaga yadda ka fito yau da wuri. Wannan gaskiya ne ma. Muka tafi muka yi sallah asuba. Wannan gaskiya ne. Gaci ka fito da wuri. Mun je mun yi sallah. Wannan gaskiya ne. Ba karamin daɗi nake ji a raina yadda yanzu ka dawo ka rike ibada ba. Wallahi. To don haka ina son ka daure ko da yaushe a ce da kai muke tafiya. Insha Allah. Ai ba ji daɗi. Zan ke daure wannan fitowa da wuri. Ina zuwa masallaci ina sallah. Za kuma ni kaina ne kwadini na zai kare idan mutane. Alhamdulillah. Yau fa saboda tsabar ina sauri fa na zo ne sauri na same ka mu je masallaci. Wallahi ko alwala ban yi ba. Kaga gashi nayi. Wallahi ban yi alwala ba. Ka fata mala. Ai kaga gobe ba da wuri zan yanzu ba gobe ma da wuri zan fito.